biyar, shida, bakwai, takwas. Wasu mata 'yan maɗigo kenan, wato Aisha Yusha'u 'yar shekara 28 da Hauwa Halliru 'yar shekara 24 ke shan ɗibga ɗazun nan a kotun shari'ar musulunci ta Dutse a tudun wada Kaduna bayan sun amsa laifin auren juna da zaman maɗigo na shekara 5. Da yake zartas da hukunci, alkali Mustapha Umar ya ce ko bayan bulala 20 da za a lakaɗa wa kowace, za kuma su yi fursunan watanni 6 ba zaɓin tara. 'Yan maɗigon da sun nemi sassauci, to amma watakila sassaucin da aka yi musu kawai shine na hanawa a ɗau hotunan bidiyon su lokacin da ake yi masu bulalar. Ita dai babbar, wato Aisha, wadda ita ce ta auri Hauwa bayan ta biya ta abin da malami ba zai so a kira shi sadaki ba na kuɗi 5,000 tun shekara 5 da suka gabata, ta gaya mini cewa asirinsu ya tonu ne bayan da ta kai Hauwa caji ofis na 'yan sanda don ta biya ta kuɗin da ta biya ta aure ta, saboda ita Hauwar sun shiga soyayya da wata kuma daban, kuma suna ma shirin aure. Ni ce miji, ita ce ma. Mun shirya aure akan sadakin, ta ce in bata agreement ɗin 5,000 ne sadaki ba agreement. Muna amfani da romance ne hamiyar list. Mun haɗu da ita a takara. Wallahi mu muka kawo kanmu, azalce kullum da ta hau Allah ya bayyana mu shine yasa muka kawo kanmu kotu. To tunda in ba azal ba ya za a yi muna abu mu kawo kanmu police station. Amma an ce ai ba ku kaɗai kuke yi ba, kuna da kamar masu ɗaura muku aure ko kuna da wata ƙungiya haka da ke wannan abun, ba za ki gaya mana gaskiya ba? Gaskiya ni ban sani ba. Ku kaɗai kuke ba zan iya cewa mu kaɗai muke a Najeriya ba tunda ban san sirrin kowa ba. To wace ce kika ce matar za ta koma mawa sai ran ke ɓaci kuka tafi? Ban sani ba wallahi, ban san ko wace ce ba ta kawo min labarin. To amma aikin ce kin tabbatar za ta koma ga wata, shi isa kika ce? Ta ce min za ta koma ga wata, to shi ya sanya ni kuma ne mata wannan bayanin ta damun da. Tun shekara nawa kika bata kuɗin auren? Muna zaman shekara wajen 5 kenan. Shekara 5 tare a Tafa din? A Tafa, a'a ba a Tafa ba, duk garin da muka gaji da wannan gari za mu canza wannan garin. To banda zaman aure da kuke da juna, shin kuna soyayya da wasu mazan kuma? Muna soyayya da wasu mazan mana. To wace kira kike ga sauran mata masu irin wannan? Allah ubangiji ya shirye su. To sai dai kuma ita Hauwar ta ce kishi ne kawai ya ingiza Aisha har ta sa asirinsu ya tonu. Shekaru na 24. Tun yaushe kuka fara wannan al'amari? Ba zan iya sanin lokacin ba gaskiya. To da wace mace kuma ta neme ki har kika so koma gare ta? Ƙaryarta ne kawai, kishi ne irin nata ne tashi. Ta nuna mata dai na gaji, shine ta kafu da cin naga wata ne zan koma. Na ji kawai na gaji da yin hakan ne.